Ina tare da ministan wutar lantarki na Najeriya, injiniya Salim Mamman, a nan ofishinsa da ke Abuja. Injiniya Salim Mamman, ba mu labari wani hali ne samar da wuta daga Mambila yake ciki, don naji ka ce da ka zo ma ka samu ba ma abin da aka fara yi. To haka ne kamar yadda ka faɗa, to amma cikin ikon Allah yanzu mun fara, dan Allah kuma ba za mu tsaya ba sai mun je ƙarshe. Wannan shine abin da ake ciki. Wato abin da ake faɗa, injiniya, farkon fara da ka karɓi wannan aiki na minista, ka nuna kusan baka samu komai ma a ƙasa akan wannan aiki da aka daɗe ana labarinsa ba. Ai babu ma filin mutum ma babu, ba a ma samu filin ba, babu ita. To amma cikin ikon Allah yanzu ita gwamnatin jiha ta Taraba ta ba mu fili, mun karba, mun kuma fitar da ladan cewa a je a nuna mana ina ne wajen. Yanzu maganar da nake yi da kai ana nan ana aune za a fitar mana da filin da za mu zo mu yi wutan Mambila. To me za a ce yanzu gashi dai Allah ya sa shugaban Muhammadu Buhari ya baka wannan aiki na ministan wuta, kuma daga jihar Taraba kake, wannan yanki inda Mambilan nan ke da zama, za mu iya cewa shin wani albishir za ka yi wa 'yan Najeriya cewa za ka tsaya ka yi aikin nan tsakani da Allah? Albishir da zai ma 'yan Najeriya kenan an fara, kuma shi yana ɗaya daga cikin manufofin shugaban ƙasa. Cikin ikon Allah yana so ya tabbatar da cewa wannan maganar Mambilan ta zama gaskiya kafin ya bar kan mulki nan. Kuma in Allah yadda an fara, kuma na san duk wani goyon bayan da nake nema a yanzu dai yana bani, kuma komai na tafiya insha Allah. Cikin ikon Allah za mu cimma burinmu da abin da muke so kafin a ce ƙarshen wannan mulkin nan nashi. Akwai labarin da muke da shi cewa akwai yarjejeniya ce tsakanin gwamnatin Najeriya da bankin Nexim na ƙasar Sin. Shi wannan yarjejeniyar tana nan kan wannan aikin wutan? Tana nan, ai su jira kawai suke mu ce musu ga fili ku shigo, ita ce. Yanzu me za a ci kan sauran al'ummar Najeriya kuma waɗanda ba ma a yankin Mambila suke ba? Me yake hana su samun wadataccen wutar lantarki ne? To insha Allah matsaloli ne ake samun mu ya inda nan can, kuma in Allah ya yarda an riga an gano bakin zaren. Abin da nake faɗa yanzu shine akwai matsala ne na masu karɓan wuta ba su ba wa masu shan wutar da ya kamata. Amma yanzu haka dai Najeriya an samu canji a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya shigo wannan gwamnatin, ba haka yake wutan ba a samun yawan ta kai wannan. To amma yanzu ana samu, kuma akwai kayan aiki wanda za su kunno wutan nan, wanda karfin su zai iya kaiwa har 13,000, har fiye da haka akwai wannan karfin. To amma saboda wato akwai dan rashin fahimta tsakanin masu kunno wutan da masu karban wutan, to ake samun ba a karban wutan yadda ya kamata ake kunno ta. Amma cikin ikon Allah wannan gwamnatin dai tana nan, kuma tana aiki ba dare ba rana, kuma da idan Allah shi Muhammadu Buhari zai tsaya ga cewa samun wanda zai yi wannan aikin yana kusa insha Allahu. In Allah yadda wato za a yi aiki akan wannan rashin karban wutan da in an kunno ba a karban, za a tabbatar cewa abin da aka kunno haka za a tura, kuma haka za a ba wa mutane su karba, kuma haka za su biya. To in Allah idan aka gama wannan dan tsare-tsaren wanda ba zai dauki lokaci ko shekaru masu yawa ba, duk wutan da aka kunno za a karbe shi, kuma za mu iya samun wutan nan ma 24 hours. Wa ai wato mai girma minista, na sha jin mutane ma na kira ga gwamnati da ta ma sallami waɗannan kamfanoni masu raba wutan nan ta koma ba da wutar da kanta, hakan zai fi samar da wutar. Ito ko an karban gwamnati ba za ta iya ba, saboda ayyuka sun yi ma abubuwa sun yi ma gwamnati yawa, sai dai a samu wanda za su iya. Ai rashin iyawa ne yanzu, su kamfanonin gaskiya bisa gaskiya akwai dan kasawa, wanda ba su da kuɗi da za su iya tura wannan abun, don abin yana buƙatar kuɗi mai yawa. Ba su da kuɗin da za su iya yin wannan abun, sannan kuma ma gwanayen da za su yi wannan aikin ma nan ma akwai matsala. Capital da technical know-how din akwai matsala. To kaga dole ne sai a samu, ko a ce a zaunar da su, kaga ku sake shiri, za ku yi wannan abin ku yi, ko kuma ba za ku yi ba, ku ba da guje mu samu masu yi. Wannan ita ce matsayin gwamnati za ta dauka anytime from now akan wannan matsalan. Dole sai gwamnati ta zauna ta rufe ido ta yanke shawara ga yadda za a yi da sun zuciya. Kuma na tabbatar da cewa wannan gwamnati
ta shugaba Buhari gwamnati ne wanda take insha Allah duk inda ta ga gaskiya yake tana wannan gujin, kuma duk in za ka fita ka nuna mata ga gaskiya yake ka gamsar da ita, to tana da rabi ta yi wannan abin da duk ya kamata a yi. Injiniya Sale Mamman mun gode kwarai.